tasharar mu ta MSAF TV. To ma sauraro, Friti ta gazo muku da wani gaitaccen labarin mai suna makotakar duri da gori. A Hajiya ce ke ce, ina gajiya na faɗa lokacin da na fito kofar ɗaki lafiya lau. Goggon fanati ina ta sallama shiru ta amsa cikin murmushi mai narkar da zuciya na ce aiko ta fita. Ta je barka gidan suwata inda rumo sai yamma za ta dawo to shikenan dan Allah in ta dawo ka ce mata don kaɗan nan nake bukata. Ta aiko min da shi ta faɗa tare da jiya za ta tafi. Na bi duwawunta da idanu yadda suke rawa suna amsa suna suna sama da ƙasa in tana taku. Na suna wata waƙa da muke lokacin da muna yara 60, 70, 150. Ka ji karatun masu duwawa. Safiya har za ta fita sai kuma ta je ta ci. Ko ba kai kaɗai ba ne a gidan ne. Na yi sauri na ɗauki idanu daga kan duwawunta duk da dai na san ta kama ni ina kallo. Na amsa da cewa ni kaɗai ne ai gwaggwa ba ta nan. Na kula idanunta na kallon wanduna sai ni ma na bi idanunta zuwa inda suke kallo. Na mance a shiga jiran wando ne boxer a jikina da shi na kwanta. A lokacin da ta tashi ni daga bacci ina mafarkin burata ta miƙe sosai. Kuma da na fito na tarar da ita sai sabuwar sha'awa ta tamuza. Wurin na tsaye kamar bindiga duk abin nan ban kula ba. Ashe idanunta na kan burata. Duk tsayuwar nan na yi sauri na sa hannu na kwantar da bura tare da riƙe ta don kar ta sake miƙewa. Safiya honorable ta yi dariya ta ce wannan fa ba ta son haƙura kar ka ji ka karya ta. A ba ta abin da take so in dai zai samu. Ta juya ta fice ta bar ni tsaye sototo bura cike da hannu. Turƙa shi iya fa ake yin ta. Safiya ta saka ni a duhu. Ka ba ta abin da take so in zai samu. Kalamanta kenan waɗanda ke ta yawo a cikin ƙwaƙwalwata. Aina ina tambayar kaina shin ta san cewa burar nan ba babban da take so ne wanda ya wuce ita Safiyar kuwa? Ko kuma dai tana nufin in samu ɗiyar mutane cikin unguwanci? Ko kuma katin gayyata ne take bani a haka? Ne saurin kar da wannan tunanin. Domin a yadda Safiya take jan aji ga ta mace mai kyau ga kuɗi ai ta fi ƙarfin ta gayyaci ku taki irina. To me hakan take nufi da wannan magana? Ko kuma dai nufin ta in je gidan mata in biya kuɗi in ci duri? To in ma haka ne ina ran kuɗin da zan biya in ci duran? Ni da kuɗin katin waya balle kuɗin mashin sun gagare ni na nuna zuwa gidan cin duri. Na gaji da ƴan tunane na haƙura na ce to kuma dai me take nufi ta ita ta sani? Ni dai ban fahimta ba. Abu ɗaya na fahimta wato burana na buƙatar duri amma ban da halin samun shi yanzu. Domin yanzu ko ƴan matan unguwa sun waye ba ka cin su sai da naira. Sai an kashe wa mata kuɗi za ka gwale wa mutum ya ce ka. Gogo ta dawo gida na sanar da ita mata hana rabin ta zo ɗazu ta ce ma aika mata da tankaɗanta tana buƙatar shi. Gogo ta ce to aika ne ɗan aikin ɗauko shi can ka kai mata. Ta nuna longun ɗakinta da yatsa inda tankaɗan yake. Na nufi wajen na ɗauka har na kai ƙofar zan fita na ɗan yi wani tunani kuma na dawo ɗakina. Na ɗauki kumb na taje kaina na ɗauko ɗan turarena da nake tsantsana shi sai na kama fesawa a jikina. Na juya na nufi gidan honorable. Na isa gidan muka gaisa da baba Idi mai gadin. Dama muna mutunci da shi. Na tambaye shi Hajiya tana ciki ne? Ya amsa eh tana nan. Na ce to sako zan kai mata. Na shiga gidan. Harabar gidan kanshi abin kallo ne. Motoci ga su nan guda hudu an aje. Na isa bakin kofar shiga cikin gidan wato kofar falo. Na danna ƙararrawa din. Ɗin na ƙara gyara kwallon rigata tare da gyaggyara tsayuwata ina shan ƙamshi ni fesar babban gaye. Safiya fanda rabin ta buɗe ƙofar sanyi take da ƙananan kaya rigar nan body hug ta matse ta gam ga nonuwan nan suna leƙowa kamar za su faɗi ta cikin riga domin rigar ta matse ta sosai. Ƙasa kuma buji ne ta saka irin mai bin jikin nan. Ya fito da ƙugunta sosai shef kamar kwalbar Coca-Cola ƙugun nan cike fam da ni'ima. Ɗuwawunta kuma ya sha matsa domin har tsagar da ke tsakiyar ɗuwawunta ina ganin haɗuwa iya haɗuwa. Na gashe ta tare da cewa tankaɗe ne na kawo. Sai ta juya ta koma ciki ba tare da ta amsa ba. Ya ta kula bin biyo ta ba sai ta juya ta ce hawa fesar kamar wani baƙo sai ka yi tsaye bakin kofa. Ko tsaro na kake ji ne? Na sunkuyar da kaina a ƙasa. Na shiga cikin falon na lunsuma ƙafata bisa kafin ɗin nan mai laushi. Ga masu burbuɗin sanyi wato AC tana aita aikinta. Kai aljanna duniya daban take. Na samu ɗaya daga cikin kujerun na zauna. Nan ma na ji na nutse cikin taushi. Na ce a raina in har kafin da kujera sun yi wannan taushi to katifar da honorable ke cin Safiya ko kanta kuma ya za ta kasance kenan. Mata honorable ta fito da ɗauke da lemon kwali da kofi ta aje mu. Ta koma ta zauna.
mu kara gaisa ta ce ban san me yasa baka sakin jiki da ni ba Faisal yi fa tambaya har kace amma sai ka dinga noke noke kana wani jin kunya ta haba mana ni ina ganin ko matsala kake da ita kana iya zuwa waje na umma ka maganinta amma ka sa sakin jiki da ni nace ba haka bane ajiya amma ki hakuri ba zan kara ba kaga wannan sunan hajjire fita daga bakinka baka san sunana bane zaka dinga ce mun hajiya kamar wani bako ta fada nace a raina to fa yau ake yin ta ni ina zan iya kallanta ido cin ido in ce Safiya ai ta Sara mun aiki amma zan ce anti Safiya din bayan mun dan yan maganganu dai haka ta amsa sakonta muka yi sallama na tafi gida kwana biyu kenan tun daga ranar da naje gidan kana rabu kai ma anti Safiya sa'o ba mu ƙara haduwa ba fuska da fuska sai dai haduwar mu ta farki ya inda kullun sai na dan ƙara mata gura tana iwon dadi cikin mafarki na inda sabu ma na saba da tin Safiya a mafarki sai dai kullun durinta ƙara dadi yake a mafarki ina nan zauna a kofar gida sai ga hanni yar gidan malam ya usurkin sa ido za ta wuce nace mutane ki gogaisuwa babu sai dai ki wuce wa mutum tace ai kai ma din baka ma mutane magana sai dai kallo muka gaisa nace ina zuwa nan gangare zan je in yi sayayya ko zaka je ne ta amsa na tuna bin da ko sisi ina magana da raka hannu kasuwa ta abubuwan naje nake jira ta shiga makwabta ta dawo gidan babu mutane tare suka tafi sai dai ki mun tsaraba ta na amsa to shikenan sai na dawo ta fada bayan tafiyar hannu da ƴan wasu mintoci sai ga Safiya hannun rabin za ta fita a motarta tana isuwa daidai inda nake sai ta tsaya ta sauke glass din mota na taso muka gaisa tace da mun neman ka nake na Allah an jima ina so ka taya ni aiki cikin gida ka zo jin karfe 5 na shi to Allah ya kai mu a dawo lafiya hajiya uwan ta Safiya tai dariya ta ja motar da tai gaba Hajjar ba ta daɗe tafiya ba sai ga Hanna ta dawo har da tsarba Aliwa ya sama muka yi sallama ta wuce gida a dalilin gajiyar da na kwaso ina isa gida sai na baje kan katifa na je katifa ta kamar tawar ma sakamakon tsukewar da nayi a katifar gidan honorable mai laushi wannan bai hana ni barci sace ni ba sai daga gari ya fara dubu na samu damar fitowa waje a lokacin na laliba aljuna na fiddo kudin da aka ban kyauta a gidan honorable na kirga kudin naira 20,000 chip chip nace an zo daidai wajen kenan naira ta samu sai shakatawa na shiga gari nayi fata kayan da naga dama bayan kammala abin da zan yi na kuma na kama hanyar gida na biya ta gangare domin in sayo tsire rabo na da tsire har na manta amma yayin da naira ta samu dole in ci tsire ban karasa wajen mai tsiren ba ina hadu da hannu a hanya muka gaisa nake tambayar ta ina zuwa tace aiki na akai yanzu ma gidan zan kuma nace af to hanyar mu daya ai ni ma can zan yi barin siyo tsire da mu muje in siyo sai mu tafi tare mu karasa wajen mai tsire nace malam a zuge mana tsinke biyar waje biyu haka akai aka mana kunshi biyu ko ina tsinke biyar na zaru 2000 na ba mai tsire muka jira muna tafiya muna hira har kofar gida zamu yi sallama sai nace hanni wai ke ko irin yar hiran nan ta zaure ba kiyaye ne tace ai baka ce in fito ba da na zo nace to shikenan gobe bayan isha'i zan zo tace to sai ka zo kowa yin fi gida babu abin da nake so yanzu illa cin durin gidan hanni tunda yanzu na ci durin Safiya honorable na hanni nake kwadayi yanzu kuma in tafke nonon nan masu tsini wanda har wani gantsaro su take yi in muna tsaye ba ta san motsa ni take ba tunanin da nake ta sakawa a raina kenan har nayi bacci an kwana an tashi lokaci zuwa gidan su hanni yayi girin wannan rana ban ga Safiya wannan rabul ba ni kuma tsoron zuwa gidan nake tunda baba Idi mai gadi da kusa gano ni ban damu da sai na ga Safiya ba da na san tana bukatata za ta zo ta neme ni na dan wanka na fiyarsa jikin da turare ban zame ko ina ba sai gidan malam ya udan kisa ido tunda dai Sa'ido ce sana'ar shi ni kuma sai na ci yar shi tunda daman Sa'ido yake mun dan koyo in na samu dama sai na ci ta azauren gidan shi na aika yaro ya kira mun hanni babu bata lokaci ta fito ko muka gaisa sai na ce ni kan ban san tsayuwa waje mu shiga daga zaure mana dan na san malam ya'u na ta madrasar dattawa suna hira sai dare ya fara suke tashi muka shige zaure aka fara hira babu dai wata hira mai kayatarwa su in kame kame nake tunda na ce wai hanni karon ma irin baki ji dadin gani na ba ku tace me ka gani ko irin yan rungumar nan ta oyoyo ba baki mun ba fa hanna ta gwalo ido ta ci runguma ba ce nace eh mana kamar haka na yi na jawo ta jikina na kankame ta fara yin musu tana son kwacewa ba tare da ta ce kala ba ni kawai na ƙara matsi ta a jikin mango na fara shafa bayanta ba da daina kokarin kwacewa ba yayin da ban yi ƙasa a guyewa ba don tabbatar da mafarki na
na sa nuna tafke nunan ta naji tayi wata yar kara can kasan makoshi ai sai na lika baki na cikin bakin ta kafin ta rufe bakin tunda dai hanne na kokarin kwacewa har ta fara jin shafa da matsa ta sakar min jiki don ma sauraro ma da kashi na biyu da mun samu gaida til da tafamu ku danna subscribe da garrawa domin samun sabon